ku tsaya mu kalli wannan bidiyon tare ku mana sharing ku mana lakin zan samu ku shiga shi na ku duba ku gani. Akwai lokacin da kwamishina wa police ce a kira ni na je aka kunna min rikodin ana cewa duk inda aka mai dubin sa a kashe shi. Ice ka san wayannan muryoyin? Ice ka san wayannan muryoyin? Na ce ban san muryoyin ba amma na san ko su waye. Na ce yan tijjaniya ne. Idan na mutu su ne. Ya ce za ka iya kawo wanda kuka taɓa rigima, na ce na kawo na kakkawo. Haka nan yan sanda da bindigogi aka duka zuwa gidajensu ana gayyata su. Shi ne ka ji shiru. Wallahi mana. Aka gayyace su aka ce dan me kuka baza ma yaran ku suna za su kashe wayannan mutane. Za su kashe wannan mutum. Me ya muku? Wani ce ba mu bane amma shi din ya jawo abin da za a yi ma haka din ba. Kace kamar me? Shehunan mai ke zagi. Na ce Allah mu kuke zagi. Ko me ce? Wallahi tallahi kakka sake rayuwarka ta kare baka taimaki wannan addinin ba. Addinin da Allah ya sa aka kashe annabawa ciki yi kokari ko za a raba ka da duniya.